ya Allah kai kan ya Allah haska mai na darajar sama aikina rajina da haƙi sallama haƙi sallama ya al'umma da haƙi sallama kai ne da ke ya da ya da kai ba zai ki kawai shiga ɗaki da ke da dubin samai dole mun kashe mutumin abin da zai samu so kama aikina salatin ka faɗa Abdullah masoyin har ahali har masarar ba masu ya sama aikin ka Allah ka sa ana hannu kuma a karatun gamatin da aka suna da haƙi sallama bayyana matasan gaba babbaya kuma da haƙi sallama yau barka nan wai su ke barka matasa wai su ke haraka sanar nan gaba bayan wasu kirani sallah maka sake yan amana yau ina garin dan gaba ka hane garin bakin baba ta hannu isa ta wutar lamba ta hama hannun ne da sabon mata a sabon so sun bi kira ne yau domin iya waka barani na da yau hajji sallama
shi murna nan ne na yo sawa Allah ya zama mu albarka suna ne na gaiwa haji sallama amarya kada sallama baya wani haji sallah shekara ne na gaiwa haji sallama amarya kada sallama